Pulse Network sun sabon posting a Twitter handle nasu a yanda suke bayani akan za su bayar da 2 million Pulse airdrop. Wannan coin in already an riga an listing in shi a kowane irin exchanger. A hali yanzu price in shi 0.08 ne. So a wannan video zan nuna muku step by step yadda za ka yi joining in shi da kuma yadda za ka yi linking in shi da wallet ɗinka. A hali yanzu idan ka yi converting in coin inda za su bayar a wannan giveaway into USD ba ƙananan kuɗi ba ne, zai kama wurin 16,000 USD kenan. So yanzu a hali yanzu kuma yana da lower market cap guys. Ga duk wanda ya samu suka bashi wannan coin in, a shawarce shine ya hita batun wannan coin in kawai yayi holding in shi, ya jira after bull run irin zuwa ƙarshen shekara haka ya ga yadda hali market yayi. So kamar yadda kuke gani a cikin wa'annan marketing a cikin su akai listing na wannan coin in, akwai HTX, akwai PancakeSwap, Gate.ai, sannan da BingX da dai sauransu. So bayan ka shiga cikin site din su ya nuna maka wuri kamar haka, abinda kawai za ka yi na farko shine za ka yi clicking na wurin join airdrop din nan. Bayan ka yi clicking in shi ya nuna maka gashi nan connect wallet, sannan follow us on X, Twitter kenan. A first abinda za ka fara yi za ka danna wurin connect in nan ne domin ka yi connecting in wallet ɗinka ko MetaMask ko Trust Wallet. So abinda kawai za ka yi clicking na wurin connect nan ne, zai nuna maka ga sunan MetaMask, Trust Wallet da Coinbase. So sai ka yi amfani da wallet da kake ra'ayi. Za mu yi amfani da MetaMask, sai ka danna wurin connect nan, sai ka yi switching na network in kamar da shi na Fullchain. Za ka yi connecting da network na Ethereum kenan, sai ka yi adding na network din. Gashi nan kamar yadda kuke gani za ka yi adding in. Bayan ka yi adding in za ku ga wallet address in ka ya hau sama, gashi nan wallet connected kenan. So abinda kawai za ka yi na gaba za ka yi clicking na wurin follow in nan ne domin ka yi following in su a Twitter. Kamar yadda kuke gani direct idan ka yi zai kai ka ga dashboard ɗinka kamar yadda kuke gani kamar haka. Zai nuna maka wurin point ɗinka gashi nan 0, rank ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan rank ba wani irin muhimmanci gare shi yadda za a ce sai an tsaya an yi bayanin shi ba. So wannan kun ga za ku je ne kai performing na tax in. Bayan ka gama performing na tax in za su nuno maka yadda za ka yadda za ka yi following in mutane a sauran Twitter in da sauransu. Sannan bayan shiga wurin inviting friends na za ka ringa samun 20% na point inda za su ba su bayan sun gama performing na tax in. So wannan airdrop in abu biyu ne za ka yi amfani da shi kai receiving na point a kowane rana. Na farko kana iya kai amfani da tax in su wa'inda suke bayarwa na Twitter in, wanda za ka je kai following in abun nan nasu sannan su baka point in. Na biyu kuma kana iya kai amfani da referral link in, sai kai amfani kai referring in mutane. Sannan bayan haka nan gashi nan za ka ringa getting na kullum, za ka ringa samun na point guda 4 kamar yadda kuke gani. Za ka danna wurin go in nan zai aza maka gaba daya. Bayan haka nan ga wuri nan su ma za ka yi completing nasu, shi ma idan ka gama za su baka wannan za ka samu 50 abun nan point, wancan kuma 10.